bayani wanda kusan in ce a duk lokacin da kuka shiga YouTube kuna kallo za ku ga wannan ababen ga su nan. To a yau za mu tattauna akan muhimmancin su ne don saboda kowa ya amfana. To kamar da kuke gani abu na farko, ina mai uwana maza da mata barka da warhaka, barka da ziyartar wannan YouTube channel namu mai suna MasoyaTv. To kamar yadda kuka sani a wannan YouTube channel din namu muna kawo abubuwan da shafi ilimi da faɗakarwa da dai sauransu. To kamar dai kullum a bidiyon mu ne insha Allah za mu nuna muku wasu muhimman abubuwa wanda ya kamata duk wanda ke amfani da manhajar YouTube ya sani. Kusan in ce mutane dama suna amfani da YouTube, sai dai akwai sirrika da dama wanda mutane ba su sani ba. A takaice dai a bidiyon mu ne za mu nuna muku muhimmancin wannan ababen da kuke kallo a YouTube da kuma waɗannan ababen da ake haska muku a lokacin da kuke kallo. Domin kallon wannan sirrikan da kuma ma'anar waɗannan ababe da kuke kallo akan sikirin na YouTube, ku biyo mu a cikin wannan bidiyon daga farkonta har ƙarshe. To insha Allah kamar dai da muka yi bayani a bidiyon mu ne za mu tattauna akan wasu ababe masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duk wanda ke amfani da manhajar YouTube ya sani. To abu na farko shine wannan ƙararrawar. Kusan ce a duk lokacin da ku shiga YouTube za ku ga wannan ƙararrawar. To wannan gaskiya tana da matuƙar muhimmanci, kusan in ce yanzu ba za ku ma gane muhimmancin ta ba sai mun je ƙarshen wannan bidiyon. To game da ku gani zan danna wajen research, bayan na danna shi kamar da ku gani ga wata channel ita mai suna MasoyaTv zan danna. Bayan na danna kamar ku gani, bayan na danna kai tsaye zai dinga research, yanzu zai nuna mana wasu bidiyo da nake dora akan shafi na YouTube. To kamar da kuke gani dai bayan ya bude kawai kai tsaye yanzu misali inda zan zaɓi bidiyo ɗaya daga cikin nan wayan shiga. Ga wani bidiyo nan ne bayani akan yadda mutum zai gyara matsalar WhatsApp ba tare da ya rasa wasu bokalikan sa. Misali idan WhatsApp ɗinka ya lalace, to zan shiga cikin bidiyon kamar da kuke gani. Bayan na shiga kamar da kuke gani za ku ga bidiyon ya fara juyawa. Insha Allah kamar dai da muka saba a bidiyon mu ne za mu nuna muku yadda za ku gyara wannan matsalar ta WhatsApp. Wasu lokuta da maza ko kuna amfani da WhatsApp ɗinku kai sai ku ga lalace. Hakan yake sa sai dai. So kamar da kuke gani bayan na stop din bidiyo din dan saboda ku dinga jin magana ta normal. To wannan sune ababen da nake muku bayani wanda kusan in ce a duk lokacin da kuka shiga YouTube kuna kallo za ku ga wannan ababen ga su nan. To a yau za mu tattauna akan muhimmancin su ne dan saboda kowa ya amfana. To kamar da kuke gani abu na farko shine subscribe. Kusan in ce subscribe yana da matuƙar muhimmanci domin idan misali irin channel ɗin da suke koya wasu abubuwa da shafi ilimantarwa da faɗakarwa, idan kuka danna subscribe hakan zai bada damar idan aka ɗora bidiyo a channel ɗin kai tsaye a sanar da ku. Sai abu na biyu kuma like. Shi ma liking yana da matuƙar muhimmanci domin misali idan bidiyon ya shafi na ilimantarwa da faɗakarwa ne, idan ka danna alamar like wanda ya bidiyon zai ji daɗi, kuma hakan zai bada damar kamfanin YouTube su dinga sharing ɗin bidiyo ɗin mutane su dinga kallon sa. Kuma kenan zai dinga samun views da yawa. Sai abu na uku shine sharing. Kusan in ce mutane dama ma wannan sun san shi, shine inda zaka sabke bidiyon idan kana so ko kuma ka tura ma wani abokinka ta WhatsApp ko wani abu makamancin haka. Sai kuma abu na kusan hudu zan ce shine comment. Comment yana da matuƙar muhimmanci kuma ya kamata mutane da dama su san amfanin wannan. Shine inda zaka shiga misali idan bidiyon an yi wani bayani ne baka fahimta ba ko kuma kana so ka tambayi wannan bidiyon ko ka bayyana ra'ayinka wani abu makamancin haka, to a wajen comment ne zaka rubuta mishi sai ka tura mishi cikin sauƙi ba tare da matsala ba. Sai kuma abu na kusan ƙarshe wanda zan nuna muku shine misali za ku ga wannan alamar settings. Bayan kun danna shi kamar yadda kuke gani za ku ga wannan gurin da aka rubuta quality. To shi wannan gurin amfanin sai ka zo nan ƙasa. To shi wannan gurin amfanin shi kamar yadda kuke gani idan kana so ka ƙara ma bidiyon haske sai ka zaɓi tsaka-tsakiya ko kuma na ƙarshe sai ka ƙara ma bidiyon haske idan kana kallo a YouTube idan bidiyon ya yi duhu. Sai mu dawo baya wajen ƙararrawa da nace kusan ƙarshe za ku gane muhimmancin ta. To ita wannan ƙararrawa misali idan ka shiga, idan ka danna subscribe a wata channel a duk lokacin da channel ɗin ta ɗora bidiyo a nan ne zai ka gani. Idan kuma kai ma mutum comment misali ya yi bidiyo sai ka rubuta mishi kaza wani abu ko ka ba shi shawara ko kuma ka tambaye shi akan wani abu da baka fahimta ba, to a nan ne za ka gani ya maido maka kai ma sai ka maida mishi. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyo. To duka dai anan mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Da fatan dai kun ji daɗin wannan bidiyon, sai ku yi amfani da na farko ma'ana ku danna mana like sannan ku subscribe, sannan idan da tambaya ko kuma bayyana wani ra'ayinku akan bidiyon da muke yi sai ku yi mana a comment kamar yadda muka nuna muku. Mun gode.